wannan wata babban musiba ce da ake ciki, sai ga kuma wata babban musiba din. Akwai wani yaro dan Kano ana ce masa sunansa Mubarak Bala. Wannan yaro Mubarak Bala an ci yayi karatunsa ne a nan ABU Zaria, kuma kaman philosophy ya karanta, daga nan ya fita ya je kasashen turai ya dawo karatu, daga nan ya dawo da aƙidar cewa kwata-kwata babu ma Allah bai yarda da shi ba. To mu ba wai matsalar mu ya ce in a kankin kanshi ya ce babu Allah bai yarda da wannan aƙidar ba, ya ta zaman shi haka, ya jira yau da gobe za ta gasgata shi ko ta ƙaryata shi, kuma in dai ilhadi ne mulhidanci wasu sun riga shi a doron ƙasa, kuma da yadda suka ainihin wato ƙare. Cikin maganganun shi da aka ɗauko mana daga shafinsa da yake na Facebook, akwai maganin cewa addinin musulunci fa kafirci ne ga baki ɗayansa, gara bautar tsimbirbira ya mafi ainihin wato asali, wanda daga ƙarshe ya ce wato wanda ƙarshe wannan maganin akan wannan matsala ɗin. Wannan ita ce magana ta farko da shi wannan bawan Allah ya yi. Magana ta biyu cikin maganganunsa dai a 'yan kwanakin nan yake cewa wato musulmi za su fara yin azumi ga ubangijin da ya ƙi wato yayi musu talauci duk da salloli da suke wajen raka'a 17 a kullum, ina ma a ce akwai Allah. Wannan cikin maganganunsa da yake da cikin maganganunsa da ya yi yake faɗa cewa babu bambanci tsakanin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da TB Joshua na Lagos, da Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da TB Joshua na Lagos wanda ya ce shi ma annabi ne, ba su da bambanci. Sai ya ce na Saudiya gara ma namu na nan Najeriya, shi wannan na Lagos din da na Saudiya, don shi wancan na Lagos din ba dan ta'adda bane, shi kuma annabin da Allah ya aiko wa mutane ya aiko shi da Qur'ani cewa litunzira ummul qura wa man haulaha, dan ta'adda ne. Haka shi wannan bawan Allah ya faɗa, ya zagi Allah sannan ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To a irin wannan ne muke kira ga malamai, gabar da duk wanda ya kamata ya tada jijiyar wuya zai tayar. Dan wallahi in dai za a taba Allah a taba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba su cancanci kariya ba, to ban ga wani abu a doron ƙasa kuma da ya cancanci a kare shi ba. Akwai wanda zaka ga ba za su yi magana ba, amma kana taba wani malami na salafiya za su yi wuta. Gashi ana taba mutuncin Allah, ana taba mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan yana nuna mana abinda muke faɗa kullum, cewa iyaye su daina ba 'ya'yansu karatu na addini na ibada kadai ko na sana'a kadai ba tare da karatun su san Allah ba. Domin shi yanzu wannan yaron idan kuka lura, farkon matsalar da ya samu background na ya je karatu na koyon sana'a, amma sanin Allah kwata-kwata babu. Shi yasa daga ƙarshe ya ƙare da wannan ilhadin. Kuma a wajen su iyayen sanda suka tura shi je karatun sana'a, idan ana maganan yara waɗanda suke zaune gari banza, ba su da aikin yi, ba su sana'a, ba su da ilimi, ba sa saka ɗansu a ciki. Kuma wallahi da ka haifi ɗa ya zo ya irin wannan karatun, wannan shine abin da zai saka wa duniya da shi. Gara ka haƙura kwata-kwata, kada Allah ya baka ɗan yafi maka sauƙi. Wannan shine. To a shi wannan yaro, shi wannan da ya zo yi wannan abin, shi wannan Mubarak ɗin, kaga abun bakin ciki, ɗan Kano ne, ga suna na musulmi, amma kuma daga ƙarshe wannan ita ce natijar da aka samu a gurinsa. A jami'an tsaro lokacin da wannan abin ya fita, ku kalli magana mafi muni fa, wai wani arne a Legas, fasto, ka ce wai da shi da ya da'awar annabta da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama tafiyarsu ɗaya, wai gara ma wancan na Legas ɗin da wancan na Saudiya wanda Allah ya aiko, saboda shi wannan ba ɗan ta'adda ba ne, amma wannan annabi Muhammad
sallallahu alaihi wa alihi wa sallama dan ta'adda ne. Wallahi wannan magana ce da ya kamata duk mai imani ya zubar da hawaye kuka akan ta wallahi. To amma jami'an tsaro sun yi nasu kokarin, sun je sun kamo shi. To amma abun bakin ciki sai ga Amnesty International ta zo tana maganan cewa wai yana da yanci. Kaga shi annabi bai da yancin a kare mutuncinsa, yana da yanci ya fito ya faɗi maganganun banza da ya ga dama kan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To abinda muke cewa idan gwamnati bata ɗauki mataki ba, wannan abin mutanen gari na tabbatar wallahi ba za su bar abin ya ci gaba da tafiya a haka ba. Ko ita ta ɗauki mataki ta taƙaita abin, ko kuma wallahi na tabbatar jama'ar gari sai sun ɗauma kansu mataki kan wannan abin. Da haka mun fi ba da shawara gwamnati ta ɗauki mataki. Wannan mutumin idan ba ta ɗauki mataki shi kaɗai ta taƙaita matsalar a kan shi ba, wallahi zai zamanto sababin da daga ƙarshe mutanen da za su zo su hallaka saboda wannan matsalar tana da yawa. Ga dama masifar da ake ciki, ga bala'in da ake ciki, ga matsalolin da ake ciki. To sai ita wannan Amnesty International din sai ta zo ta yi ɗauko maganan cewa ai yana da yanci, yana da kaza. Suna nan sun shiga sun fita, suna ta ƙoƙarin yadda za a yi dole a sake shi, sannan a ba shi dama wannan ilhadin na zagin Allah da zagin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ci gaba da yinsa yana da dama. Saboda haka sai ya zamanto kamar babu doka a ƙasar na cewa koma wani irin addini kake ka mutunta addinin wani. In shi a matsayinsa ya ce bai yadda da Allah ba, can ya koma gefe ya riƙe aƙidarsa ta cewa bai yadda da Allah ba. Ai irin waɗannan mulhidan ana samun su a jami'o'i, wasu ma malamai ne karantarwa suke. Ana samu duk wanda ya san tsarin jami'o'in ƙasar nan ya san akwai irin waɗannan malaman a system karantarwa suke yi, gwamnati na biyan su albashi da komai da komai. Amma mutum ya takaita abin a kankin kansa, wannan fahimtarsa ce, bai kiran kowa zuwa gare ta, wannan matsalarsa ce. Amma fahimtar ka ce kuma ka ce sai ka fito da ita, aƙidar ka ita ce aƙidar zagin Allah da zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan a samu wasu mutane su ce kana da yanci ka ci gaba da yin haka. To wannan abu ne da ba zai haifar ma ita wannan gwamnati da ba a ido, kamar yadda 'yan boko haram ai aƙidar su ne su kashe mutane, sai a ba su dama su ma su gaba da yin abin da suke. Da haka roƙon da muke, kuma dan Allah muna roƙo ga duk wanda saƙonmu ya kai masa cikin wannan wata na Ramadana, matuƙar yana son Allah, matuƙar yana kishi akan mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to ya ɗauki mataki akan abin da za mu faɗa. Wannan ita Amnesty International ɗin nan da take ɗaure ma irin waɗannan abubuwan gindi, muna roƙon Allah kuma duk musulmin da wannan saƙon namu ya kai, dan Allah ya wannan addu'a. Muna roƙon Allah ya tsine mata albarka. Wannan Amnesty International din dan girman Allah muna roƙon musulmi cikin wannan wata na Ramadana da ake ciki ake karɓar addu'o'i, wannan abin da aka yi na zagin Allah da zagin manzon Allah kuma suka miƙe sai sun ɗaure wa masu yi gindi. Amnesty International muna roƙon Allah ya tsine mata albarka. Duk wanda yake da alaƙa da ita yake goyon bayan wannan abin da aka yi ma Allah da annabi, Allah ya tsine masa albarka. Duk kuma wanda bai ji daɗi ba wannan bayanin da muka yi ya sosa masa da shi ma Allah ya tsine mai albarka. Kuma muna roƙon Allah duk wanda yake da alaƙa da Amnesty International, duk abin da Allah ke wa bayi na wulaƙanta waɗanda suka taɓa addini duniya da lahira, Allah kai musu. Allah kada ka bar Amnesty International ta zauna lafiya da duk wanda ke goya musu bayan tsarkin sunayensa. Wannan shine roƙon da muke wa musulmi cikin wannan wata na Ramadana. Allah ka rugurguza ta, Allah ka karya ta, Allah ka sa wannan Amnesty din ta zama tarihi a doron ƙasa. Wannan shine abin da zamu faɗa. Ragowar kuma bayanan ina da su, wannan sai a karatun mu na dare na Al-Hadiyatul Hadiya zan ƙara yin wasu bayanan insha Allah.